bayan kashe sayyidina Usman an nemi sayyidina Ali ibn Abi Talib ya zamo shine khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da farko yaki daga baya aka yi magiya sayyidina Usman sayyidina Ali ya karba bayan ya karba dukkanin al'umma suka yi ma sayyidina Ali mubaya'a sai Muawiya bai yi mubaya'a ba yace ba zai yi mubaya'a ba har sai an fito da wanda suka kashe sayyidina Usman wannan jayayya yayi tsawo sayyidina Ali yace yaya zan fara yanke hukunci ba tare da an mun mubaya'a gaba ɗaya ba Muawiya dai ya jajirce ya tsaya akan haka to aka samu sabani mai fadi wanda wato abu ne wanda baya da dadin maimaitawa an yi ta yakukuwa amma a wannan ma'araka da wannan sabani sayyidina Ali shine a gaba domin a lokacin a duniya ba wani mutum mai daraja sama da sayyidina Ali ba wani mutum mai matsayi sama da sayyidina Ali ba wani mutum da yake da kusanci da manzon Allah sama da sayyidina Ali kai ba ma a lokacin ba har a zamanin da duk sahabbai suke nan ba wanda yake da kusanci lokacin da sayyidina Abubakar da sayyidina Umar da sayyidina Usman suke nan babu wanda yake da kusanci da annabi irin wanda sayyidina Ali ibn Abi Talib yake da shi amma haka aka samu wannan jarrabawa dama kuma jarrabawa riga ne na mu'mini ba wani mu'mini sai Allah Ubangiji ya jarrabe shi kaman yanda Allah Ubangiji ya fada أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب با وني مؤمني سي كاغا الله أوبنجيجي يا جربيشي cikin al'amura na yau da gobe ko cikin iyalansa ko cikin al'umma to hakika Allah ya jarrabi sayyidina Ali dukkanin malamai sun yi ittifaki akan sayyidina Ali shine yake kan daidai yake kan gaskiya Sayyidina Muawiya shine yake kan kuskure kuma yake kan abin da ba daidai ba. To wannan sabani yayi tsawo. An yi siffin. Bayan siffin Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya ga jarrabawa cikin su kansa mabiyansa. Domin idan aka je gurin yaki ba su yin abin da ya kamata. Koko idan da a fita yaki sai su noke su kisu a fita yaki. Shi kuma Muawiya yana da mulki a gurin sa sannan kuma yana da dukiya a gurin sa wanda da shi yake bayarwa yake sayan mutane ya iya siyasa matuka domin ana buga misali da Muawiya a gurin siyasa to daga nan asifin sayyidatuna Aisha sayyiduna Zubair ibn al-Awwam sayyiduna Amr ibn al-As dukkan su sun hadu tare da Muawiya akan sayyiduna Ali ibn Abi Talib shi kadai an gwabza yaki mai tsawo wanda daga karshe su da kansu bangaren Muawiya suka nemi a tsayar da yaki haka a tsayar da yaki haka a dakatar da zubar da jinin musulmi haka to sai aka dakatar aka daga alqur'ani sayyiduna Ali ya yadda wanda dalilin yaddan sayyiduna Ali da wannan sulhun da aka yi na wannan lokacin shine dalilin da yasa khawarijawa suka fito suka ce dan me sayyiduna Ali zai yadda ayi wannan shikenan suka fito da wannan shi'ar nasu na la hukuma illa hukmullah wanda shi ma wani abu ne daban abinda ya kawo mu zuwa ganin shine sayyidina Ali ibn Abi Talib shekarun da yayi khalifanci yayi cikin jarrabawa aka zo zamanin wato aka samu khawarije Abdurrahman ibn Muljam ya kashe shi wanda an tsara ne akan rana ɗaya da aka kashe Muawiya aka kashe sayyidina Ali aka kashe Amr ibn al-As to sai kuma dukkan khawarijawa ne suka tsara haka to sai kuma dukkan hakan bai cimma akan kowa ba sai akan sayyidina Ali Abdurrahman ibn Muljam shine yazo bayan ya saka dafi a mashin sa koko a takobin sa yazo ya sayyidina Ali zai je sallan asubahi ya saru sayyidina Ali wanda aka dauki sayyidina Ali har ya bar umurnin cewa kar a ce za a taba iyalansa ko a ce za a taba familin sa ko a ce a bashi in ya warke sayyidina Ali in ya so ya yafi idan kuma ya ga dama yayi Muawiya bai yi mubaya'a ba yace ba zai yi mubaya'a ba har sai an fito da wanda suka kashe sayyidina Usman wannan jayayya yayi tsawo sayyidina Ali yace yaya zan fara yanke hukunci ba tare da an mun mubaya'a gaba ɗaya ba Muawiya dai ya jajirce ya tsaya akan haka to aka samu sabani mai fadi wanda wato abu ne wanda baya da dadin maimaitawa an yi ta yakukuwa amma a wannan ma'araka da wannan sabani sayyidina Ali shine a gaba domin a lokacin a duniya ba wani mutum mai daraja sama da sayyidina Ali ba wani mutum mai matsayi sama da sayyidina Ali
ba wani mutum da yake da kusanci da manzon Allah sama da sayyidina Ali kai ba ma a lokacin ba har a zamanin da duk sahabbai suke nan ba wanda yake da kusanci lokacin da sayyidina Abubakar da sayyidina Umar da sayyidina Usman suke nan babu wanda yake da kusanci da annabi irin wanda sayyiduna Ali ibnu Abi Talib yake da shi amma haka aka samu wannan jarrabawa dama kuma jarrabawa riga ne na mu'minai ba wani mu'mini sai Allah Ubangiji ya jarrabe shi kaman yanda Allah Ubangiji ya fada أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب با وني مؤمني سي كاغا الله أوبنجي يا جربيشي cikin al'amura na yau da gobe ko cikin iyalansa ko cikin al'umma to hakika Allah ya jarrabi sayyidina Ali dukkanin malamai sun yi ittifaki akan sayyidina Ali shine yake kan daidai yake kan gaskiya sayyidina Muawiya shine yake kan kuskure kuma yake kan abin da ba daidai ba to wannan sabani yayi tsawo an yi siffin bayan siffin sayyidina Ali ibn Abi Talib ya ga jarrabawa cikin su kansa mabiyansa domin idan aka je gurin yaki ba su yin abin da ya kamata koko idan da a fita yaki sai su nuke su kisu a fita yaki shi kuma Muawiya yana da mulki a gurin sa sannan kuma yana da dukiya a gurin sa wanda da shi yake bayarwa yake sayen mutane ya iya siyasa matuka domin ana buga misali da Muawiya a gurin siyasa to daga nan asifin sayyidatuna Aisha sayyiduna Zubair ibn al-Awwam sayyiduna Amr ibn al-As dukkan su sun hadu tare da Muawiya akan sayyiduna Ali ibn Abi Talib shi kadai an gwabza yaki mai tsawo wanda daga karshe su da kansu bangaren Muawiya suka nemi a tsayar da yaki haka a tsayar da yaki haka a dakatar da zubar da jinin musulmi haka to sai aka dakatar aka daga alqur'ani sayyiduna Ali ya yarda wanda dalilin yaddan sayyiduna Ali da wannan sulhun da aka yi na wannan lokacin shine dalilin da yasa khawarijawa suka fito suka ce dan me sayyiduna Ali zai yarda ayi wannan shikenan suka fito da wannan shi'ar nasu na la hukuma illa hukmullah wanda shi ma wani abu ne daban abin da ya kawo mu zuwa ganin shine sayyidina Ali ibn Abi Talib shekarun da yayi khalifanci yayi cikin jarrabawa aka zo zamanin wato aka samu khawarije Abdurrahman ibn Muljam ya kashe shi wanda an tsara ne akan rana ɗaya da a kashe Muawiya a kashe sayyidina Ali a kashe Amr ibn al-As to sai kuma dukkan khawarijawa ne suka tsara haka to sai kuma dukkan hakan bai cimma akan kowa ba sai akan sayyidina Ali Abdurrahman ibn Muljam shine yazo bayan ya saka dafi a mashin sa koko a takobin sa yazo ya sayyidina Ali zai je sallan asubahi ya saru sayyidina Ali wanda aka dauki sayyidina Ali har ya bar umurnin cewa kar a ce za a taba iyalansa ko a ce za a taba familin sa ko a ce a bar shi in ya warke sayyidina Ali in ya so ya yafi idan kuma ya ga dama yayi kisasi da sauransu da wannan dogon bayani bayan sayyidina Ali ya yi rasu sai aka yi mubaya'a ma sayyiduna